mana sih ba? Nai pramari yanzu kuma ina secondary history. Ina islamiya. Kada kika koyi wannan abu. Ishi kika koyi saka kuma waye koya miki? Ni dai saka na tahi na ga ana yi a garin mu. Kuma na koya na iya. Yanzu kamar ayini kina yin hula nawa ko a sati? Ayini wani sa'in ina hula biyu. Wani sa'in ɗaya, wani sa'in ɗaya da rabi. Yaya kuke siyar da shi? Ko kuma me kuke da shi bayan kun gama? In muka gama dai muna siyarwa mu samu kuɗi mu ɓata. Ta yara muna siyarwa naira 70, ta manya muna siyarwa 200, wata ma har 300. Lokacin da kika yi huluna da yawa kika sayar a lokacin guda? Sai dai da azumi. Da azumi muna yin hula kamar 5 a rana ɗaya ta yara. Kina jin daɗin wannan sana'a? Sosai ma. Kina faranta miki rai? Eh mana. Me ya faranta miki rai a sana'a? Abin da ya faranta min rai a sana'an nan, zan siyi zare, zan ɗinka, zan siyar, kuma zan samu riba, zan ji daɗi. Duk 'yan matan garin nan suna irin wannan sana'a ne? Kowacce, daga yara har manya, kowacce ta iya. To wa ya koya muku? Mu dai mun tahi mun ga ana yi. Mu ma kuma mun koya daga iyayenmu. Maza suna yi? Gaskiya maza ba sa yi, sai dai iya mata. To me yasa maza ba sa yi? Saboda su ba sana'a su bace, kuma su zaman gida bai kama su ba. Mu ne zaman gida ya kama mu, kuma mu muka koya muke yi.